ya gaishe ka. Rilwan Hussain Abarshi ake magana ka kace alkairi gamina kace maganin shari maza amsa. Subhanallahi Malam Askandaru a'udhu billahi. Malam Askandaru me ke faruwa ne? Ina zaune gida mai ɗakin ka ta same ni tana kuwa a taimaka mata a taimake ta. Muka zo muka iske ka kana batun ka ɗauki wannan ɗanyen hukunci da hannunka. Me ke faruwa ne? Wace irin rayuwa ne wannan? Kai Malam Tanimu, al'amuran rayuwa sun rikice a ƙasar nan. Ga iyali sun yi yawa, gashi babu madogara. Babu wani wanda zaka bugun gaba shi taimaka maka. A'a Malam Askandaru. Baka san me ke faruwa ba, ko in ce baka san dai inda zaka je ba. Shin baka da labarin Honorable Rilwan Hussain Abarshi? Na taɓa samun labarin Honorable Rilwan Hussain Abarshi. Amma a tunanina manyan masu kuɗi da sarakuna su ɗauke da daman gani. Ina Malam Askandaru. Ai wannan bawan Allah ya ƙware hanyoyi daban-daban domin ganin ci gaban yawur emir da ma ƙasa baki ɗaya. Ai ya tallafa wa matasa da masu ƙaramin ƙarfi, mata da ma ƙananan yara domin inganta rayuwarsu ta yau da kullum. Ai ya tallafa wa matasa ta ɓangaren karatu. Haka zalika ya gyara famfunan tuka-tuka da na sola domin samun ruwa mai tsafta yankin Yawuri da Shanga da Ingaski. Ya gyara hanyoyi kuma ya ba da tallafi musamman ga waɗanda suka samu ɓannan ruwa. Ai ya taka rawan gani wajen samo ma matasa bashin corona domin samun jari na kasuwanci. Ashe ana samun irin waɗannan mutane a wannan ƙasa namu ta Yawuri Emirates, ban sani ba. Samu mutane masu raunannen tunani irin ka, balle masu zurfin tunani irin su Honorable Rilwan Abarshi. Ai kai Malam Askandaru baka ma sani ba, ya horar da matasa mata da maza hanyoyi daban-daban domin samun dabarun kasuwanci. To in ko haka ne, irin waɗannan su ya kamata a ce muna jawowa cikin siyasarmu domin ci gaban ƙasarmu. Madalla Malam Askandaru, al'amari yayi sai a yi haƙuri ta ba a kula. Ina matasan Yawuri Emirates, lokaci yayi da ya kamata mu yi wa kanmu karatun tanasu. Mu hito kwanmu da kwarkwatanmu domin samun jagora na gari. Honorable Rilwan Hussain Abarshi mai ilimi ne, mai son zumunci, mai son talakawa baki ɗaya. Sayan nagari me da kuɗi gida. Idan kowa Allah ya san magatanka. Me waka gida na ka kyauta bayyana hali na ka me dubin talakawa.